الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم muna cikin karatun ilimin hadisi mun episode daya har zuwa biyar za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah wala ji bismillahir rahmanir rahim wal mu'dalu as-saqit min husnani wa ma ata mudallasan naw'an al-awwal al-isqat lil-shaykh wa an yanqula amma fawqahu bi'an wa an والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف ما لا يجي بسم الله الرحمن الرحيم حديث دا وكل ما لم يتصل بحالي دي حديث دا بيسالي تقوى حالي بإسناد سا منقطع الأوصال شيء من كاززان ربوبي شيء ake cin hadisi منقطع wanda duk yanda aka yi isnadin sa ya kasa saduwa malam ce wal mu'dal sabiq min musnad shi kuma hadisin da mu'dal shine wanda mutum biyu cikin isnadi suka katse wa ma ata mudallasan hadisin da yazo mudallasi hadisin da ake cewa mudallas shi kuma nau'i biyu ne malam yace al-awwal na farko al-isqat lish-shaykh katsewa ga malami wa an yankula da kuma ya ciratar amma fawqahu da wanda ke birbishe shi sama shi bi an wa an da cewa an da an abinda ake magana shine da yazo bai faɗi malamin shi ba sai ya faɗi malamin shi shine malam yace al-awwalul isqat katsewa da shehi ga malami wa an yankula da ya ciratar amma fawqahu ga wanda ke sama shi malamin shi kenan da ka zo ba ka faɗi malamin ka ba sai ka tsallake shi ka faɗi malamin ka wannan shi ake cewa mudallas kashi na ɗaya kenan wasani shi kuma kashi na biyu mudallasi la yasqutu baya katsa malamin shi lakin sai dai ya sif awsafuhu yana siffanta shi bima bihi la yan'arif da abun da ba a san shi da shi ba malami ne an san shi da asalin suna ne amma shi kuma sai ya zo ya amfani da laƙabi ne ko kuma kunya ta wannan shi ne kashi biyu na mudallasi insha Allah za mu tsaya nan sai idan Allah ya kai